Shugaba Trump na Amurka yana ta turo wakilai da sakonni daga kasashen duniya akan Iran a daina yaƙi a zauna a sulhunta, amma gwamnatin Iran ta ƙi yadda. Wato jagora kuma sakataren tsaro na majalisar koli ta ƙasar Iran wato Ali Larijani ya tabbatar ma manema labarai wannan bayanin. Sannan ministan harkokin wajen Iran wato Said Abbas Arakci shi ma ya tabbatar ma manema labarai cewa ƙasar Amurka ta turo wakilai daga ƙasar Italiya, daga ƙasar Oman akan a samu sulhu na wasu sati ɗaya ko biyu ko kwanaki akan humanitarian corridor. Ya ce a Iran ta ce san bata yadda ba a ci gaba da yaƙi. Ai ba ita ta fara yaƙi ba, ita ba ta son yaƙi. Daman ta ce in zaman lafiya ake so a shirye take, in yaƙi ma ake so a shirye take. Kuma gwamnatin na Iran ta zargi shugaba Trump da ƙoƙarin turo wakilai a zauna a yi sulhu a daina yaƙi, amma kuma in ya fito kafafen jaridu sai ya ta burga cewa zai tura sojoji ta ƙasa, zai tura ta sama su kwashe sinadarin uranium, a'a zai kashe waye, zai yi waye. Sun ce ɗan ruɗu ne, mutum ne mai cika baki. Kuma ƙasar Amurka ta faɗa a wannan yakin da ƙasar Isra'ila, ba su da nasara kuma ba za su samu nasara ba. Kuma ita yanzu ma ta shirin yaƙi daga nan zuwa wata 6 in aka ce za a gwabza abinda take ma Isra'ila da Amurka a yanzu, za ta ci gaba ba za ta daina ba, saboda haka babu sulhu. Amma a koda yaushe in za a yi sulhu na girmamawa da daraja a shirye take. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Show, muna sai da data mai arha, data mai sauki, data mai kima da daraja, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Amurka? Amurka na so a yi sulhu, tana so a daina yaƙi. Iran ta ce sam bata yadda ba. Ya da kansa saboda abubuwan da ya gani, musamman labarin da yake fitowa shine wannan sabon jagora wato Imam Al-Hassan Al-Mujtaba ya faɗi cewa ko kuma ya bada sanarwa cewa yana zuwa office duk wani plan, duk wani jadawalin yaki ya sa biro ya cancel ɗinsa. Yanzu duk wani attack da za a kai, duk wani hari da za a kai zai a rika samun order ne, umarni kai tsaye daga office ɗinsa. Kai tsaye daga office ɗinsa. Kuma a yanzu ya ce duk harin da za su kai ba za su yi amfani da mizal ɗin da yake da ƙasa da ton ɗaya na abin fashewa ba, na bamba. Ba za su yi amfani da wani 300, 400, 700, 600 an daina. Yanzu za a fara attack da 1000 ton, 2000, 1500 ton, 2000 ton ake magana na abin fashewa. Da wannan faɗin za a fara yanzu yanwa. Saboda haka yanzu za a shiga sabuwar fuska mata faɗa. Yanzu ne za a shiga sabuwar faɗa. Yanzu kuma ya ce duk wani kira, duk wani order, duk wata order ta baya cancel ita, yanzu sabuwar order yake bayarwa. Sannan kuma duk wani kira na maganar Amurka da take ta yatsa da wuta ya yi rejecting ɗinta. Ya ki kuma ansa kiran kowa, baya sauraron kowa. Duk wani wanda ya zo da wata magana akan cewa a da wuta ko wani abu ya rejecting din wannan can. Kai tsaye Ali ya tafi, Ali ya dawo, Ali ya tafi, Ali ya dawo, Ali ya tafi, Ali ya dawo. Wannan tashin hankalin ya sa Trump ya kira ya inviting decision a tattauna ya za a warware matsalar nan ta hanyar diplomasiya, a tattauna ya za a yi season fire. Amsar da suka bashi bata yi masa daɗi ba. Trump yake cewa I invite Iran for discussions. Na gayyaci Iran da tattaunawa. Iran tell me, Iran ta faɗa min, ta bani amsa cewa that in the month of Ramadan, a watan Ramadana, there will be no discussion with devil. Ba damar a tattauna a watan Ramadana, ai ba a yin tattaunawa da shaidan. Wannan ce amsar da suka bani. Saboda haka ya ga babu kofa, da kansa ya ce ni ne inviting Iran for discussion. Yanzu na faɗuwa jama'a. Ku ce wa Allah alhamdulillah. Ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ala ali tayyibin wa ala baiti tayyibin tahirin. Ku faɗa da kyau ku faɗa. Yau wannan ce take faruwa. Shugaban da yake ganin shine da mallaki komai a duniya, wannan rawar kafar, wannan iskancin yau ubangiji ya sa ya ladabi kasar kansa. Shi ba yana kokarin ya zai tsira dan ya san tabbas ya mutu. Ya san tabbas ya mutu. Ya san tabbas ya mutu. Wannan shine abin da ake ciki. Kuma shine halin da muke ciki, kuma shine abin da ya kamata kowane musulmi wa Allah godiya a yau akan wannan al'amari. Ga so wajen Amurka nan suna withdrawing. Saboda me? Babu ido. Ta ce duk wata idanuwa, duk wata rana da aka sa gabar da take ta fashe ta. Wallahi in suka ci gaba da zama haka za ka musu dauki daidai ana kashe su ɗaya bayan ɗaya sun kare. Ɗaya bayan ɗaya sun kare. Allah kaɗai ya san dubun dubatar yanzu waɗanda suka mutu. Kuma ga bala'i san na fitowa daga Amurka, ya aka yi ita ma America ta fara barewa gida biyu. Ya za a yi, ba za su yaki dan Isra'ila, ba za su yaki dan kare kasarsu. Kuna kallo a cikin gidan sojan ma ana magana biyu. A cikin gidan sojan ma magana biyu yake. So wajen Amurka sun fara darewa waɗanda suke kokarin kare kasarsu da wanda kuma suke kokarin su ba za su yaki dan wato Yahudawa, da waɗanda